Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me faru? Na zo ganin Alhaji ne. Me zai ma? San da zuwan ka ne? Ko bai san da zuwa na bane, na yi aiki ne sakamakon cin zo karɓi haƙƙi na. Doka ce kuma aiki na ne don haka Alhaji baya gari. Haƙƙi na zo karɓa. Doka ce kuma aiki na ne don haka Alhaji baya gari. Kuma Alhaji baya. Na san ko da aikin naka ne, amma dole ka bar ni in shiga wannan gidan in je in karɓo haƙƙi na a wajen Alhaji. Ina ruwa na da wani Alhaji baya gari. To ba za ka shiga ba. Ba za ka shiga ba. Sai ya ji. A haba malam ya wani me yake faruwa ne ku daga ta mana. Ko mutumin nan daga zuwansa. Wai yana magana wata Alhaji baya nan yana kokarin shiga lamarin. Na ce masa Alhaji baya nan yana sai ya ji shi. Shikenan kai hakuri malam ya wala dan hulanka ka sa. Malam ya wala kai hakuri rike hulanka. Bawan Allah kai hakuri tunda ka ji ya ce ma tunda Alhajin baya nan kai hakuri. Idan Alhajin ya dawo sai ku zo sai ma magana da shi. Yanzu bayan Allah ka yi hakuri tun da ya gaya ma Alhajin baya gari, ka bari in Alhaji ya dawo sai ka zo ku maganci da Alhaji, ka yi hakuri ka koma, in dai Alhaji ya dawo sai ka zo ka wajen. Shi ke ba da hakuri. Allah malam ya wada ina masa raya hakuri za a yi ka san yanayin abun na mu sai a aikin banza aikin wari Alhajin nan na cikin ƙauye ya ji ya ɗauko ni na bi ina ɗan samun shinkafa na kawai ina samun shinkafa na mutum yana so ya mai da ni ƙauye ni ha da kowa yana ai sai mu shirya yaƙi da shi kan yi aiki wanda an ja ka wanda ƙauye kai ka zo ɗabagen shirme ina cikin aiki ina ɗan samun na garau ɗina kana so a mai da ni ƙauye har ya ji mun ciwo ma ko ina ɗina ne ma zaman ciwo ha wannan bawan Allah na ji mutum mai ƙarfi ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam abokina. Abokina ne. Wa alaikum assalam ka san da yake Hafiz baya gari shi yasa haka lane ne kadai. sai ka kokarin zama. Me yake faruwa ya na ganka haka? Amma me yake faruwa ya na ganka haka? Kai dai kawai ka bari abu. Rayuwar mutum yanzu nake dubawa. Wai yanzu rayuwar talaka ba a bakin komai yake ba. Duk wani masifa idan ya taso duka akan talaka yake karewa. Tsunguma da walakanci da kan masu kuɗi har zuwa 'yan siyasa duka akan talaka ke karewa kenan shi talaka ba shi da gurbin zama a wannan ƙasan. Ai kai dai ka bari abokina a rayuwar muna ganin jarawa kiri sai dai mu yi roƙon Allah ya kawo mana sauyi amma kai ne mai fara haka ya abokina wallahi nake faɗa ma ɗazi da ina dawowa ta makaranta na kalli wani abin mamaki wani mutumi ne bawan Allah ba shi da kuɗi gidansa sai kala rushe wannan kana ji kawai kuma makwabcinsa a tarijin mai kuɗi ne maimakon ya taimaka masa wai sai na daina cewa na san kai ba za ka iya rike gida ba saboda haka ka sai da min gidan nan naka kawai ka futa ka je ka kama wani aikin ai kai dai ka bari haka suke amma addu'an da muke ba zai fara a banza ba dan Allah da Allah ka mana sauyi. To Allah dai shi ya mana gaba abokina ni kan abin gaba ɗaya amma yana bani tsoro amma babu damuwa. Yanzu ni zan je na wuce makaranta ka san da shi mu yan makarantar nan abokina bani shawara dole ne na koma makaranta kuma komawan alkhairi ne domin tunda na shiga nake faɗa ma har na kalli abubuwa sun fara canzawa babu damuwa. To abokina ina son jin dubo Khalid ne ma ka san bai da lafiya. Allah sarki ni ma ajiye nan da dubo sa. Allah sarki. To ka tsaya tambayan jikin nasa. Insha Allah. Madalla. To ya kamata ni ma gaskiya in tashi tunda lokacin tafiya makaranta yayi ya kamata ne ma na wuce.